iya da takawa mutum ya abincewa da sanya ne ya kawo tamkar ki zara ba a samu ba a daidai ke uwar gayya yaban ki zan yi sayaya ga tuli ke kaɗai gayya ya mace wata taɓa aibuwa uwar gida shigo sannu hawa ki zara ya auno ya magani na shaidanu ba a saki ba ba za a gane ba wani adan gida mama na nemi saki na sama kare nike ruɗa amma na san ba za ki daina ƙaran ba ƙarar kuwa a barkalla yawa kullum da ruɗa ki haɗa da zubar kwalla ban sassan da za ki daina ba yau ya mata tare wa dole kan maware malawa ya wuce tsire fara kunta buga dama ba a bar mutu idan zaki mai sanya rabu na dauki Allah yana ta daina ki ya za a yi ba za mu tafa ba Muhammadu Muradina ina yau haka nan banda ta ce kaɗe a ruhi na sabbi ka ba na tafiya ba ya sai ya damuwa babba da baki ba ke kin wuce a ce baba kuma wallahi kin wuce baba karo abar wadan rago kyauta a dankin je kungo dari uwar gidan mazo ya zuba kusan da yan yana da ke kauna yana da ke kauna ke ce jiki da ruhi na san ba inda baki zana ba saman biya mai karshe dole yin wuce bushe amma ba mu fito tashe mu faɗa musu batu da ɗan babba sannan ka tsira muna mutu a kan nana ku rike gana kalma na in ne gaba ba za ku gane ba ga sai ya turmu shi ke da kawai gidan mu ce sannan da ba da yanzu ba ma nan ba ni ne na sa a waka ba to me rabo ya duba mara rabo ya ce kwama batun da ba mu fara ba za mu yi wasu ba za su hane ba zara'u ya rasulallah kera bana yake talla diyar jikin habibullah ya za a yi ba za ya sai dama yana da tuntuwa ne mutum kiran ba Allah ne da kin tsaya ina mai ne har Allah ba za ya motsa ba sinadarin halitta ce godira irada ce zara'u ya ba Allah ce waye ba kamar suna duba dayan guda batulunla dayan biyu dayan Allah a ce da ke burusun lasin gane ko ba su gane